حتى تأتيهم الساعة حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yazalu alladhina kafaru bi ayati, wato waɗanda suka kafirta suka yi imani da shirkan larabawa da kuma ahlul kitabi, wato ba za su daina jayayya shakku da al'amarin alqur'ani ba, saboda yadda shi zuwa hatta ta ce sa'at har sai tashi kiyama ya zo musu ko kuma lokacin mutuwarsu ya zo, aw ya ce hum azabun aqim, ko kuma azaba ta zo musu, wato azabar da za a yi musu ta kisa ce ko yadda aka samu nasara a kansu a cikin Badar da yadda aka rinjaye su har aka kore su daga cikin Makka. Ci gaba. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. Allah ya ce ita wannan rana din, ranar kiyama din, almulku yawma qiyamati, mulki na isa a wannan ranar, Allah ya ce lillahi, yana ga Allah, ya hukumu bainakum, zai hukunci a tsakaninku. Fa amal ladzina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, fi jannatin na'im, wato suna cikin aljanna madaukakiya. Mulkin Allah a wannan rana, bayan an hada kowa da kowa, an hadu an zo za a yi hisabi, Allah subhanahu wataala kamar yadda ya faɗa a cikin suratul fajar, ga mala'iku ga ubangiji ya zo ya gurin, an zo an hadu an zo za a yi hisabi, a ce ya ma'ashar jinni wal insi in istada'tum an tanfizu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan. Duk wanda yake da iko ya iya, cikin suratul rahman, suratul fajar, waji a yawma izin bi jahannam, shine an zo an ginda ya siradi. Ita kuma cikin suratul rahman Allah ya yi maganar yadda za a zo da Allah ya ce da kai mutum da ka iya dabara, kake iya tafiya duk abin da zaka iya yi, da kuma aljan mai karfi da yawa da dadewa a duniya, in kana da wata hujja da zaka iya fita daga nan, in dai ba tauhidi ba da imani da manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fanfusu kace la tanfuzuna illa bisultan. An zauna an yi shiru, kowa ya saurari kuma mai Allah zai ci. To a wannan ranar mulki yana wajen Allah, lillahi wahidul qahhar. Limanil mulki yau, wa yake da ikon wannan rana? Dukkanin kowa ya zo shi hufatan, tsirara, aihuwar uwarsa. Ce to fi jannatin na'im, suna cikin ni'ima a aljanna ta ni'ima. Ci gaba. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. To kafin haka kaga ita wannan yawmahum barizun, ranar da za a taso mutanen gabaki daya, la yakafa ala Allah min shay'an, babu abin da zai boyewa Allah tsakanin ayyukan ku, ko kuma wani ya ce ya bata shi ba zai iya fitowa a nan gurin ba. A'a, kowa sai ya fito, kowa sai an gan shi, kowa a daga mutum a ce haza fulani bin fulanin man huwa alai haqqun fali ati ila haqqihi. Alallahi minhu shay'an, ba wani abu da zai koya a wajen ubangiji. Limalil mulkul yawm, Allah ya ce limalil mulkul yawm. To yau waye mai mulkin yau? Ina masu mulkin duniya, ina wanda suke ganin sun isa, ina wanda suke ganin maganar su ake saurare. Allah ya bada amsa, lillahi wahidul qahhar, komai ya komo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce wallazina kafaru, hakika waɗanda suka kafirta wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin, su kuma suna cikin azaba ta wulakanci shadidon, mai tsanani, bi sababi kufrihim, saboda sababin dalilin kafircin su. An gaya musu ayoyin Allah, suka kafirce ga baki daya. An gaya musu ta karatu, an gaya musu ta zahiri wacce za ta tuna musu Allah din, su yi imani da manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suka ki. To sakamakon hakan suna cikin azaba shadidun, mai matsanancin tsanani ta wulakanci. Ci gaba. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. To kamar yadda ya gabata a cikin sura cewa ta azimul sha'iral din tana fito da martabobi na shari'o'in ubangiji, addinin Allah kenan, da kuma ɗaukaka shari'ar Allah din. To sai kuma
a cikin kare da ɗaukaka shari'a Allah ɗin, wato da karewa azzalumai ko kuma waɗanda makiya wanda suke ƙoƙarin cutar da addinin Allah ɗin, da kuma wanda suke ƙoƙarin ɓata ita shari'a ko kuma addinin Allah ɗin, ko kuma manzancin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qad akhraja ahluha min diyarihim, har suka fitar da mutane daga cikin garuruwan su, Madina kenan, suka kori mutane daga cikin garin. Wa azana Allahu lahum bil qital, Allah kuma ya umarce su cewa su fito. Yanzu kam wulakanci ya kai wulakanci, kowa ya fito gaba ɗaya yanzu a zo a kare kai. Wa adahum bin nasar, kuma Allah ya musu alƙawari cewa ala nasarihim laqadirun, akan taimakon ku kam in dai kuka fito din to zan taimake ku. Saboda an yi hakuri, an yi har mutane suka tafi, suka je su suka taru guri guda suka yi, kuma da kuma tsarkakewa da awa da akan yadda shaidan da kuma yadda zai shigar da abubuwa. To Allah sai ya umarci mutane ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi, saboda Allah yi wa Allah da'a da ya ce a fita min makkatin, daga maka, wa gaire ha ko wani maka, ma'ana yan ƙauyuka suka biyo manzan Allah ila al-madinati, zuwa ga Madina, sun makotilu aka yaƙe su, au matu ko kuma suka mutu lokacin da suka yi hijira din. La yarzuqannahumullahu rizqan hasana, Allah zai arzuta su arziki, kyakkyawan arziki, huwa rizqun bil jannati, wato shine a arziki da aljanna. Kan shine inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu, waɗanda suka yi hijira suka bar wannan garin suka koma Madina, to da sannan Allah subhanahu wata'ala zai taimake su a nan duniya, zai taimake su, domin da suka je sun kafa daula, sun samu kariya, an samu taimakekeniya, an bar rayuwa ta individualism, yanzu collective an haɗu ga baki ɗaya, kalma ta haɗu guda ɗaya, wannan yana taimakon wannan, wannan yana taimakon wannan, an haɗu, ba wanda zai iya fitowa ya zo shi ya yi wani abu. Wala ajarul lakirati, kuma ladan da za su samu ranar lahira akabar, mai girma ne, saboda wannan hijira da suka yi. Lau kanu ya amaluna, ayo kanu ya alamuna, da mutane sun sani. Allazina sabaru, kuma wanda suka yi hakuri, ma'ana hakurin shine wato suna da dukiyoyinsu, suna da business ɗinsu, suna da ƴaƴa da sirikai da kowa, rana guda kawai aka ce ku bari. Su kuma suka yi sharri, suka ce in dai zaka tafi to sai dai ka tafi kai kadai. Akwai wani bawan Allah wanda ya tafi neman kuɗi Rum, ya tara dukiya, ya dawo, yana nan garin ana ce masa wane ne Rumi. Suka ce masa yana cikin mawadatan birnin Madina ai Makka, amma suka kwace dukiyarsa gabaki ɗaya da zai tafi. Kafin ya karasa Makka ai Madina, Allah subhanahu wataala ya sanar da annabi cewa gashi nan shi wannan yayi ciniki mai riba. Aka ringa yi masa munna na cewa yayi ciniki mai riba. Allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah suka dogara, ma'ana ba su saurari meye wannan abin da Allah da yake hannun nasu ba. Domin kamar wasu ayoyi guda biyu da suka fito a cikin suratul tauba a tagwayen juna, Allah ya ce qul in kana aba'akum wa abna'akum jimala, قل إن كان آباؤكم وأبناءكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. tabbas kun gani Allah ya ce kulin ka ce musu ya rasulullah in kana aba'akum, idan iyayenku su kuka fi soyuwa da Allah ba za ku yi hijira din ba. Kulin kana aba'akum, da ƴan uwanku, da dukiyoyinku da kuke jujjuyawa, da menene da gidajen da kuka zauna, ko kuma jari kana kwace jari daga hannunka, in su kuka zaba da Allah to fatarabbasu, ku ci gaba da zama a cikin karkashin wannan wulakanci da kaskanci din, hatta ya ce Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. To wannan shine hakurin da suka yi. Wa ala rabbihim, akan wannan ne Allah ya ce ya tawakkaluna, suna masu dogaro da shi din. Wa inna Allah, haqiqa ubangiji, lahu khairun, wato shine mafi alkhairun raziki na wanda yake azurtawa. Kullum Allah ya ce bari ka bari, to zai yi ma musanya da abu kyakkyawa. Barin nan ko na sako ne, ko kuma inda kake ne ka tashi ka koma wani gurin
da kake kallon wannan gurin cutuwa ne, zai tozartar da addininka, zai tozartar da tarbiyyarka, zai canza ka tashi kai saboda Allah, baka duba dukiya ko kuma wani abu da yake wannan gurin ba, to Allah subhanahu wata'ala zai canza maka da arzikin da yafi wannan. Ci gaba malam. la yudkhilannahum mudkhalan yarbawna wa inna Allaha la'alimun halim. To la yudkhilannahum madkalan yarbawna, Allah zai shigar da su wata mashiga, wato kun gani da an ce mashiga kenan aljanna kenan, kuma bayan shiga aljannan zai kuma yadda da su. Inna Allaha, hakika ubangiji akan haluwansu da abin da suka aikata min alhijrati na hijira, yujazihim alaihi, zai saka musu. Kuma halimun, kuma wato mai jinkiri ne, wannan irin hakurin ba wai na sabar na amanta ba, mai jinkiri ne na lokacin da zai kama da zai yi sakayya akan abin da zai yi. A hakika hadisi ya zo cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yana cewa ya qulu li ahlil jannata, wato zai ce wa mutanen aljanna, ya ahlul jannati, ya ku yan aljanna, fa yaquluna, sai su ce, su amsa wa Allah, fa yaqulu, hal raritum, yanzu kun gamsu, are you satisfied with your position, are you satisfied with your condition? Fa yaquluna, sai su ce, wa malana la nara, dan me la narari, dan me ba za mu ce mun yadda ba, mun gamsu, ya satisfy, bayan ka ba mu abin da muke ganin ƙarshe kenan da za ka iya ba wa halittarka. Fa ya ƙulu, Allah sai ya ce musu, shin in ba ku abin da ya fi wannan ɗin, suna cikin aljanna ɗin. Faƙalu rabbi, suka ce masa, ya ubangiji, ayyu shay'in afdalu min zalika, me ya fi wannan to, me za ka iya ba mu da ya fi wannan halin da muke ciki? Fa ya ƙulu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yarda da su gabaki ɗaya. Wannan yardar kuma ba zan yi fushi da ku ba har duniya ta tashi. Wato kamar yanzu ne ka kirawo mutum, yake ganin ka bashi abin da ya isa yanke talauci, ya juya zai tafi, ka ce zo in baka abin da ya fi wannan, ya yi hange cewa ai fa shi yanzu ya samu jari, zan yi gida, zan yi mota, zan yi aure, kuma ko da ci nake yi iyaka ƙarshen rayuwata ba zan ba ni da wani problem. Ka ce a'a, bayan haka na yarda da kai, kuma ba zan taɓa yin fushi da kai ba. Haka ta fi wancan kenan. In ka ɗau abinsa, ko ka tambaye shi yau, ka tambaye shi gobe, ko ka tambaye shi jibi, duk zai iya baka, tunda ya yarda da kai. Zai ringa sa ka a cikin abubuwan da za ka iya zuwa ka je ka samu abin da ya fi hakan ma. Ci gaba. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. To wancan izini da aka yi na yaƙi nan, Allah ya ce dan haka ne Allah zai takaddamar kalamu alaihi, wanda muka yi magana a kansa. Wa man aqaba, wanda aka sakawa minal mu'minina, ko aka azabtar da shi daga cikin mu'minai, bi misli ma uqiba, da zaluncin da aka yi masa na mushrikai, ko qatalahum kama qataluhu, ko yaje shi ya rama aka rama, summa bugi alaihi, wato la yansurannahu Allah, wato suka yi kokarin kare kansu saboda abin da aka yi musu na zalunci, to Allah subhanahu wataala ya ce zai taimake su. Inna Allah la gafurun, Allah mai gafara ne, anil mu'minina ga mu'minai, fi ma ahe gafurun, mai gafara ne kuma lahum fi zalika a cikin su, wa fi gairihi min zunubihi, da kuma wani abu ma da ba wannan din ba, Allah zai, wannan dai ya nuna cewa an basu su iya kare kan nasu, kamar yadda jawabi ya gabata a da. Ci gaba. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. To zalikal nasaru lahum min Allah, wannan taimakon da za su samu daga wajen Allah ya zo ne bi anna Allah, domin Allah yulijin laila fil nahar, yana shigar da yini cikin safiya, wa yulijin nahar fil laili, ya shigar da dare cikin safiya, ya dukulu ko kullan, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin nan, bi an yazidu, wato ya iya karawa ko ya rage. Faka zalikal yazidul mu'minina min al-kuffar, to kamar haka ne wato yake karawa mu'minai akan kafirai, kama yazidul kuffar min al-mu'minina hatta yatagallabul janibul haqi, su suna ja kai kana ja, kamar yadda dare da rana suke yi,
kun ga yanzu nan dare asuba daren yana ja rana tana ja to haka nan za a yi ta tafiya su kafirai suna ja muwa muna ja suna ja muna ja har lokacin da gaskiya za ta zo ta rinjayi ƙarya din ba za su daina ba duk tunanin da kake yi za a barka ka zauna lafiya saboda ka ce ka yi imani ba zai yi ba asiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yaftanu shikenan kawai ku ce kun yi imani da Allah ba za ku haɗu da cutarwa daga gare su ba ta babu gaira babu dalili babu dalili wa anna Allah haqiqa ubangiji sami'un wato mai ji ne du'a ilmu'minin yana jin addu'ar da kuke yi a wajen neman taimako da agaji gare shi basirun kuma yana kallo ya san abin da zai yi da kare kun da yake yi daga wajen kafirai ci gaba ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ذلك الحكم wannan hukuncin da aka bayyana to wannan abin da Allah din yace zai yi haka ne bi anna Allah huwal haqq domin Allah shine sabitun shine na gaskiya sabitun na gaskiya wa anna mata da una wato abubuwan da suke kira cewa a zo a bautawa din ayi su kafiran kenan min dunihi bayan Allah din sune gumaka wal batilu wato su wannan ƙarya ne za'ilun masu gushewa ne ba su wa anna Allah kuma haƙiƙa ubangiji huwal aliyun wato madaukaki ne al-ali ala kulli shay'in wato madaukaki ne akan dukkanin komai wa kulli shay'in dunahu komai kuma a kasan sa yake bi qudratihi ta'ala da ikon sa ya Allah kuma kabirun Allah wato mai girma ne allazi yasgaru kulli shay'in siwahu indahu wato duk wani abu da ba Allah din ba to Allah ya girmama a kansa kuma me to suma da karata ala dalail qudratihi ala imfazi ma taqaddama zikruhu fa qala Allah sai ya ce me alam tara anna Allah anzala minas samaa'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhbarra inna Allah latifun khabir to kun gani da masu rai da take ta tafiya wani lokacin ta yi tauhidi uluhi ay tauhidin rububiyya tauhidin kaza asma'u wa sifa da sauransu gabaki daya to nan ana cikin tafiya ana ga ma dokoki ana jan hankalinka ana yi Allah sai yazo yake kokarin dora ka akan kadaita shi wato a wajen halitta Allah ya ce alam tara shin baka gani ba ya mai karatu ko mai sauraron karatu alam ta alam bakaz sani bane annallaha cewa ubangiji anzala mina sama'i ma'an shine wanda ya saukar daga sama ruwa madaran kenan ko fatus bihal aradu mukhraba wato kasa ta waye gari ta fara zamewa girin bin nafati da tsirrai wa haza min asar qudratihi wa rahmatihi wannan shine wasu alamu na ikon Allah da kuma rahamar tasa da ruwan ya fara sauka sai a fara jin dan sanyi kuma abubuwa sun fara sauki inna Allah haqiqa ubangiji latifun bi ibadihi wato mai tausayi ne ga bayinsa fi ikrajil nabati bil ma'i wato wajen fito da tsirrai da kuma samar da ruwan tsirrai wato tausayin namu da yake yi shine wato anan ne za a samu ayi noma anan ne za a samu dabbobi su sha ruwa anan ne kasa za ta yi dan sanyi mutane su dan ji sauki kuma haka ruwan kuma ya zo shi ma da ni'imominsa da albarkatai barkatai ci gaba malam lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa inna allaha huwal ghani fi ikrajul banatil ma'i kabirun kuma bai ba mu labari ne na bada mai bada labari ne ga abubuwan da ke cikin kirazan ku ko lahu ma fis samawati kuma Allah shine yake da mallakin abin da ke cikin sama wa ma fil arar da wanda yake cikin ƙasa ala jihatil mulki wato na mulki wa inna allaha haqiqa ubangiji lahuwal ganiyun wato mawdaci ne akan bayinsa alhamidun wato abun godewa ne ga su'a ga bayinsa na gari a masoyansa auliya kenan su suna gode ma Allah ci gaba alam tara anna allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wal ard
ما في السماوات والأرض والفلك تجري في البحر بأمره هكذا ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. To alam tara Allah ya sake tambaya, ya sake jan hankalinmu ya ce ya kai mai karatu ko mai sauraron karatu, baka ga annallaha ubangiji sakara lakum ma fis laradi, ya hore muku abin da ke cikin ƙasa ba bayan ƙasa, minal bahaimi na dabbobi, ku gani daga jikinsu amfanin da kuke samu, ku samu fatu, ku samu kitse, ku samu nama, ku samu kasusuwa, ku samu taki, ko kuma ku ji daɗi kawai kun ajiye su kallon su kuke yi kuna masu jin daɗi, ko kuma ku je farauta da su domin su nemo muku abinci ku yi kuɗi. Walfulka da kuma safan, wato manya-manyan jiragen ruwa wanda suke iya ɗebowa kaya babu iyaka, yanzu ka ga wanda zai iya ɗaukar kwantaina 1000 ya taho da ita. Tajari fil bahari, suna yawo a bayan ƙasa, a hau kuma a ɗau kaya da su bi amrihi, da izinin Allah ɗin. Wa yamsiku sama'a, kuma Allah a cikin wannan rahamar da ya muku da yake jan hankalin ku gane cewa halittar nan tasa ce. Wa yamsiku sama'a shine ya rike sama, ko an taka ala larari illa bi iznihi, wato yadda ba za ta yanko ta fado ƙasa ba, ta tsaya tana tsakiya tana jujjuyawa da izinin Allah, bata halakar da ku. Inna Allah haqiqa ubangiji bin nasi, ga mutane, la ra'ufun, wato mai tausayi ne, rahimun, mai jin kai. A cikin horewar da ya muku da imsak da kuma kame saman da ya yi. Ci gaba. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. Shi kuma Allah ɗin nan, allazi ahyakum, shine wanda ya halitta ku tun farko da ba ku. Awwala marra, wanda aka halitta annabi Adam tun farko, ko kuma kai ba kai Allah ya samar da kai. Ina kafin baban kakanka kai kana ina, amma yau ga ka. Summa yumitukum, kuma shine yake kashe ku lokacin da ajalin ku ya kare. Summa yuhyikum, sannan kuma ya raya ku indal ba'as, lokacin tashi kenan. Min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratal ukhra. Ita ƙasa ɗin ko? Innal insana, Allah ya ce haƙiƙa ɗan adam, tabbas ɗan adam, al-mushrik, wanda yake yin shirka kenan, la kafurun, mai yawan butulci ne da ni'imar Allah, bi tarkihi tauhidihi, wato wajen barin tauhidinsa. Asali na addini shine kaɗaita Allah. Daga lokacin da ka kasa kaɗaita shi a waɗannan abubuwan da ya faɗa maka, iban zo wannan abubuwan da aka haɗu ga baki ɗaya da musulmi da wanda ba musulmi ba sun yi tufaki sun yarda, inda zaka tambaye su man kalaka samawati wal ardi la yaqulan Allah, man kalaka wane ne, la yaqulan Allah. Inda rigima take, to a bauta masa shi kadai, to kuma nan ne kawai ya kadaita ga musulmi. Shi yasa kowane tauhidi a cikin nau'in tauhidai da wayannan malamai suka zo suka rarraba shi class suka ce ga tauhidin uluhiyya, ga rububiyya, ga tauhidin risala, ga asma'i wa siffa, dukkanin su guda 4, kowanne sai kai imani da su. Na yadda Allah subhanahu wataala shine makadaici, shi ya halicci ni, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci ruwa, kaza. To wannan hadisin, wannan tauhidin ba zai shigar da kai ya dawamar da kai a musulunci ba, domin waɗanda ba musulmi ba ma sun yi irin wannan gubulcewar a cikin zukatansu. Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda la yaqulanna Allah. Kuma da baka tambayi matsafi, ai zaka ga yana cewa yana yin wannan tsafin ne li yuqarribuna ila Allah zulfa, wato dan su gusar da ni kusa da Allah. Amma inda rigima take, ku zo a bautawa Allah shi kadai, to nan kuma sai fuska ta yi ja. Shin mu bar abin da iyayenmu suke, to wannan tauhidin da ya kawo ga baki daya jan hankali ne domin sake tabbatar da Allah a cikin zuciyarka da janyo hankalinka ka iya ganewa. Amma dan kayi wannan tauhidin ba za ka ce ka shiga cikin musulunci ga baki daya ba. Ga da tattafai nan da yawa da aka yi jawabi, dole sai ka yadda da Allah mahalicci ne, kuma sai ka yadda shine abin bauta shi kadai.
la sharika lahu fi mulkihi, haka a wajen bauta din la ilaha illallah. To dan lokacin da kuma kace shi kadai din ne, amma baka yi imani Muhammadan Rasulullah ba, cewa Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine zai zo yi maka jawabin da zaka iya fahimtar Allah din. Baka yadda Allah ne ya aiko shi ba, baka yadda risalarsa ta shekara 23 ta game dukkanin risalar baya ba, kana bautawa a cikin shakku, shine zaka je wa qadimna ila ma amalu min alim faj'alnahu ba'an mashura. Kaman kuma yanda Allah subhanahu wataala ya ce a wani wajen, ba zai yi Allah da manzansa su hukunta mabawa wani abu ba an takuna lahum khiyarat min amrillah. A'a, ba zai yi ba. Wal yahzaru allazina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum azabun alim. Dole dai sai ka yadda da manzancin nasa, da soyayya a gare shi, da sallamawa, ya zama na baka da zabi a cikin zuciyarka, kamar hadisin nan da sayyidina Umar ya tambaye shi, yace to da sauranka ya Umar, dole sai ka yi imani da ni sama da kowa, ba wai babanka ba ko wata dukiya taka ko waye. Sai aka yi yaya nayi na innal insana, haƙiƙa ubangiji haƙiƙa dan adam ko wato butuli ne da ni'imar ubangiji saboda barin tauhidi da kaɗai tashi da likulli ummatin ja'alna man sakanhum nasiku fala yunazi'unnaka fil amr wad'u ila rabbik innaka la'ala hudan mustaqim. Malam yace summa ashara ta'ala fi ma yati ila anna al-iktilafu shara'i al-ilahiyya ba'da al-intifaqi fi tauhidi ko la yazid. Sannan Allah subhanahu wata'ala malam yace Allah sai yayi ishara fi ma yati akan abin da zai zo, cewa sabani na shari'a Allah wanda ya saukar ga baki daya ba da intifaqi fi tauhidi, wato bayan sabani da aka saukar ko fi tauhidi, a wajen tauhidi ittifaqi haduwa da aka yi akan tauhidi la yarad wa shajarat laha asalun, wato bishiya ce wacce take da asalinta guda, shi imani da Allah kenan, wahidun, amma wa farquha abin nan ɗinta muktalifatun, sun sha sabani. Kowanne annabi ya zo shi, in ka shiga suratul ma'ana, ka shiga duk labarurrukan annabawa, zaka ji suna cewa fattaqullaha wa adiun, fattaqullaha wa adiun, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Kowanne abin da zai maka magana cewa ku Allah, sannan kuma ku yi mun biyayya, abu Allah ayi mun biyayya. Dukkanin annabawan da awar da suke da awaci iri daya, babu wanda yace shi abauta masa ko abauta wani. Saboda haka a asali mun haɗu ga baki ɗaya. Shi wannan musulunci da wannan tauhidi da ake magana a kansa annabi Ibrahim ya yi kira, a kansa annabi Nuhu, tun daga annabi Nuhu da aka fara kiran nan akan wannan tauhidi ake kira ɗin. Za ka ji kowanne yana cewa ya za ku je kuna bautawa, kamar yadda annabi Ibrahim yake cewa ya za ka je ka bautawa ma la yasma wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Kowanne haka yake. To amma an taho farkon rassan, to kuma akan samu saɓani a rassa. To haka yake har yanzu, dukkanin musulunci wanda yake musulunci ne aka kira shi musulunci, to asalinsa tauhidi. Babu laifi za mu iya samun bambancin fahimta a furu'a, ma'ana rassan, amma tabbas tauhidi ɗaya ne, ba a samun saɓani a kansa. To Allah ya ce li kulli ummatin, dukkanin al'umma wacce ta gabata muna sa musu mansakan, wato gurin bautar su, hum nasikuna, wanda suke abun bautar da suke yi. Fala yunazi'unaka fil amr, Allah ya ce kada su yi jayayya ko mansakan, haka ne ko fala yunazi'unaka ay sa'il arbabil malal, kada ka bi su ko wanda suka karkace din fil amr, a cikin al'amari, fi amr dini, a cikin al'amarin duniya, wanda suka karkace to karka bi su.
wada'u ila rabbik, wato kai kira zuwa ga ubangijinka, ila dinihi, akan addinin Allah kenan, innaka la ala hudan, kai kana kan shari'a ta addini kenan, mustaqimun, wato miƙaƙƙe ko wa innaka la tad'uhum ila siratin mustaqim, kamar yadda Allah ya faɗa a wani wajen. Dukkanin addinin kowa shine musulunci, dukkanin abin da kowa ya kira a kansa to shine tauhidi, kadaita Allah, a kadaita shi a wajen bauta, a kadaita shi a wajen halitta, kuma da sallama masa al'amura yanda suke. Shine addinin da Annabi Ibrahim ya kira a kansa, shine addinin da Annabi Nuhu ya kira a kansa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi ko inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. to sai yaya qala ya qaumi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai to kun gani illa firara. kun gani yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi Nuhu ya yi kira, kuma a rufewa suratul Nuh haka ya rufe ga baki daya. Allah ya ce kada ka bar kafiri, ma'ana dukkanin wanda yake hada wani a wajen bauta. To ci gaba. wa in jadaluka faqul Allahu a'lamu bima ta'malun. wa in jadaluka, su wayannan masu yawan jayayya din, ka ce Allah sun ce nasu, ka ce kaza sun ce kaza, fi amrud dini, a cikin al'amarin addini ko fa qulillahu a'lamu bima ta'malun, to Allah ya san abin da muke aikatawa gaba daya, ba sai ka tsaya kai ta bata lokacin ka. na to fa qul a'lamu bima ta'maluna ko, to ci gaba. الله يحكم بينهم يوم القيامة الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. to kamar yadda Allah din ya ce in suka ja ka da jayayya din, ka ce Allah masani ne ko Allah shi ya fi sani bima ta'maluna, akan abin da kuke aikatawa, fa yajazikum, zai saka muku. To sai Allah ya ce Allahu ya hukumu bainakum ya ahlul milalil akar, wato ku da kuke, ya ku waɗanda kuke ta wannan jayayya, an ce kun ce, an ce ga yanda abu yake haka kawai, ba ku da hujja kun zo kun ce. To Allah zai yi hukunci yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fi ma kuntum fihi taktalifuna, wato na sabanin da kuke ta yi an haƙi ko ba da ma zaharu, bayan gaskiya ta bayyana kuma ku zo kuna ta jayayya akai. Kowa ya sani yanzu duk dalilin da zai bayyana cewa musulunci shine addini, to yanzu ya bayyana. To sakamakon da za su je su samu shine an shigar da su wuta. Wa qad amarakum dinukum bi ittiba'ihi, Allah ya umarce ku ne cewa ku bi addinin sawaci ne, addinin Annabi Ibrahim, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake kiran mu akai. Sadakallahu alazim. cikin suratul hajji, Allah saka mishi da alheri. Irin wannan gwagwarmaya da yi yanzu ita ce za ka samu sau da yawa a house ma ana kwamsawa da shi, da wanda mutum da yake da haske na addini a duk harkar zai ta rayuwa daban take da wanda bai da haske na addini. Mutum ko da sallah yake guda 5 kullum kuma yana da zuntar malamai, za ka ga harkarsa ta saba da wanda shi duniya kawai ya sa rayuwar shi. Shi wannan bawan Allah, daga cikin abin da Allah ya masa arziki da shi shine baya yadda ya nisa da makaranta, duk da shi almajiri ne kuma bai bar almajirancin ba har yanzu. A ce mutum yana sanata kuma ga shi a kujerar tafsiri, game da shekaran jiya na ga sanata Wadada shi mana jan baki a wani malami a Kefi, ana fassara a Nasarawa, kai ana fassara wani abin sha'awa ne. Sanata yana jan baki ana tafsiri. To da ana samun haka, mutanen mu da za su gane. Kun ga daga cikin abin da ke damu kasar mu shine mu musulmai muna ganin kamar siyasa daban addini daban, alhali su a wancan addinin an samu rabaran gwamnoni da yawa.
tuntun aka wani a Taraba, yanzu a Benue rabaran fada ne ma gwamna, amma ba su ce mai hada shi da siyasa ba. Amma mu yanzu da zarar mai addini ya kusan siyasa za a ce wato siyasa shaidana ce, wanda kuma ba gaskiya bane ba. Siyasa harka ce ta mulki, kuma mai ilimi na addini da addini shi kamata ya mulki. Don haka asalin mulki ma na annabawa ne yayi, su suka kawo shi. Da haka don da zai mulki a bayan kasa, to in dai ba irin mulkin san kai zai ba, in dai mulki na Allah ne, to sai ya koma ga tsarin annabawan Allah, domin su ne farkon masu mulki. Don haka don Allah muna son mutane su gane irin waɗannan ya kamata mu dinga musu fatan alheri, ko dinda za mu yi dinga yin zaɓe, dinga zaɓe na gwarai, wanda in ya je house zai harraka, zai yi motsi, za a ji tarshashinsa, wanda zai je ka jilmusu kamar baya garin. Yana da kyau mu dinga zaɓen masu amfani, muna tura su house, muna tura su suna zama gwamnoninmu, suna zama ya majalisarmu. Da fatan Allah ya wata mu da irin shi Isa Abdulrahman Suleiman Kawo Sumaila a cikin wannan harkar. Allah ya taimake shi da dukkan yan uwa baki daya. Sannan daga karshe, kamar yadda na faɗi da farko, zan ƙara nanatawa, yanzu ka mana taɓa ka lashe ne, muna kuma roƙon ka sake zuwa a 10 ta biyu in dai baka tafi umara ba, sannan ka zo a 10 ta ƙarshe in dai kana nan a ƙasar, domin shi ne zai ce ai lalle ka zo ka kuma sake zuwa. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya saka maka da alheri, kai da tarka baki ɗaya wanda kuka zo ko kawo wannan ziyara. Ban faɗa ba saboda na ji tsoron kada na faɗa kuma baka samu zuwa ba, shi yasa na ji tsoron yayatawa. Amma lalle na san lalle za ka zo da na yayata din, to ba da mun faɗa so biyu baka zo ba, sai daga bani Allah ya kawo ka. Yasa ban na ji tsoron kan na faɗa baka zo ba, amma gashi Allah ya kawo ka. Allah saka ma da alheri, Allah kuma ya ƙara yawan maka iliminka. Jama'a kun gan shi nan, kuma shi har yanzu ma sanata ne kuma mai jami'a ne, bai taɓa yin gwamnan jiha ba, dakata, bai taɓa yin gwamnan jiha ba, amma Allah ya taimake shi ya gina jami'a, kuma tana rayuwa, kuma jami'an ƙara bunƙasa take, abu na ma ƙara mata kusa-kusai 10. To kaga ashe ba tarin kuɗi ba ne ko abu ne ba, a niyya ce da zil. Duk wanda yake da niyyar taimakon mutanensa zai taimake su. Kuma da tashin jami'ar yake yi ta cikin Kano, sai kai ta garin su Sumaila, a nan ya je sa ta. Kaga yan Sumaila za su amfana, za su alfahari da shi. Allah saka ma da alheri. Kuma irin wannan aiki da kake, Allah baka ikon ci gaba da yi, da fatan Allah samu akan daidai. A aran ma wato sai ka mana addu'a. Aran ma baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. da sangoshi ta tsare ya kawo mana ziyara, Allah mai da shi gida lafiya, Allah mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya taimake shi a cikin al'amuran shi na rayuwa. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.